الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعليه وصحبه ومن والاه الله تعالى تيجا نصلى النبي كما صلى الله عليه وسلم ورأي الله نياغا سبحانه اغا نونيا ناكم اي فوبنغا سبري جاربي يمره اغا نونيا ناكم اي فوبنغا اللا كوفانا اللا تيغا نيمان بيرينه ورأي الله نياغا همي كومو لسمان توجو تنتو اللا غن حمي نمرو الله اللا غن جاربي oɗa ta allahu taala yaga wutunto allah ganne saha kinniya allahu taala n gan ne wattu yampe o duwa o kara furu nda allahga hinneniya allah ga nyampe ni maga na firdausilala a'la odi su sebetiran ŋa ya roba alalamin e, kendageen palle ode allah yaga gannogollu kosu yana khalisan li wajihillah oga sofo be nikonŋo oga gan yube yette

Eh, allahutaalande man ne ga kokun xibarenga lenki hayrnken mugu akawafigbmkleka omare yaharuga woe allahu tabaraka watala ta asa eh, ken kota o bayi settanga ku agastin adoxiri ananti omanmahunbasilla ada dowange muro maga ikapalo mo yogoni kalenga adwa ime ari go sa refa be kenka kalenga e eh, isuni khanyaga konya khanyaga kremi sin konyani e eh, mama khumba alhamdulillah awde mandi kitten de berini mama khumba silla kati sa gasire wala nyaaga la ganne gollu ko ragana patondo wa e ari yogonda ari silla afati francia rafati ere kundu ya francia ere

ka ganasaanklemgasmneya nai mafai knbirntgunenim ine koarananmgafatinasgya lminene asban rnm amafati adedunao omak ame trare aaina wuinth anaate ade sino siki a aga kermisinkgeni aafai fransiar iimm knpenh g rabri 8 aoi salle nge yana a kanma siten miside nga nokube masid ri uda wo ga conférensini ku deberini nokube wo gatini maison d égypte miside be gano salli fana gana sali ta gana ñi sere soumaga 3 a nobanŋe gorondaga sali ke mama ke ahi yagare fure ya nga wo duwa allah ganele munuku horondini a adihan midiofandi papa silimagayi yagare ngana fatina a ren dunbentoga n maga ga gaso papa da ngara le semeye de wuya nyago me alla yande de beri alla ga ne jare bi en o duwa ga suda o duwa misin kon su suda nya alla ga hinne niya ade islamin purenda mansu alla ga ne bi en na falle farahu khairi na kalle nyi da ngatume na berekelo lu munu kwa na jare bi en ya rabbal alamin alla kom mo to ko geto se fene gara kebe kamma len o ga se fene kebe video ke a fay alla ya garebe ge jidi na ndigire sedi limine ke ya faike afanya nga no nya ikundu sokke nya ni gere woraka limine ke aga tokotani ya fitta fitana aiwa igera wori allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah sarano bene gollenge ni kee alu lenkeri mo goni beganu nkei memma mani yogo ni safinda yi meni romu ige kara ige dikeri kara mo goni benia mingeri sefe

gelofaba adam alo sara legerebege kara asuwanbaka yagukexala kelen dun be afai ke a manamini a madixu amayafage daga sedi nankonu dunakanne a de duna yagu laharahaleɲanburakenga o worini sefe ada ao keme xisa gebe ala mo s ogaraniro ke na i ogarni sefekea wo sefne adaa renme nafaɲa kanm me aabgae alo sarande mena khadi alo sere balla gemere mekine afalle onari legeri nan sefe fe soro danga soro beni kela ade fubeni ga no dini moge se da kenga khay khibaru mukulenki a waxa sulle se a ay kha e dini. kutindini hada mare mahunga a wuduna tuba kenga kha ore alla nya ga subhana ga nyano wajunde soro beni gollengen ga tubini kati alla sari kallenge wutu Ta Allah komo fini fili yono idinke haruna kawafi daruya. ya. Fini fili kunya daru idinka wafi sari nga rono remen na fankama kumpini fili niko. Nka wafi ofaba yego yai. Uri futuro ndima futuro mpale ya na kake. Na toga giriti gulina nukunya no agulina nyokunge maga agulina nyiramunge rondinei. Papa ke ari ageri ade futuro nsalim maga kakei afale papande manenya.

Filandi be kano nga. Agadin talla lese mandi. Uronde kiye. ga gango be. Oga kharu ye be. Nantona faban kalano oni ya ganjin sura. On sige ala timen inda oni khidima. Malla sa onanya annebi taha lemma arjanna kumbene. Annebi gede ko alayhi salam. Nanti kenda ala timen korosin dana. Serebe ga sorogono. <Sessizio> Ida sune taha arjanna kwa gede kitindoro mmukunya kundu. Alla komo.

kudo ibiradin nan kite kenŋa i sinenxaranŋe nantuge kenŋa soroayangiri nadaga kunoro baki wuredi nandaga subanalah nte tun ga fosu konŋo nke yimmele semeya nte tun ga kebe konŋoo oo atea wo gankai erosu dbrabanala noa ebnoarnŋigal Ku fi lidin ke fi da Subhanallah. Allah kuma, wani ari safe gada, karni ni garin munkar ne, ke kara mabakon ka gada yani. min Wani safe min ranar neman ya ne, min afzali, ni amin lahi, Aladdubada, ni amatil Islam. allah ma hun neman falle, ranar neman yankora neman suya. Na’am, Allah alla danga

mammani beeni aloo faabaani beeni alaw taala ngedi kaba ala ngedi kuma ala ngedi jaarebi tiren taa nganahu nga ala gemere munkinniya an na kun soondomuun ka haala bee i ganna soogowuron nga i te xiinxinne biree si soondomuu tɔgahuun te nyaani biree si de wuyyee nyaani hammee nyaani leenqiiba rengaan kuun i de yaaka njiɲa ngelli i de taahuun daga mesunte dunayii i da nga i gana I ga na muku nan ti serebere mende hijunga ke mama wunua, ke papa wunwa i ga na muku annabi salam ati hada marme kara agollu siyasi kima gollu dantanto aye ke nganga na rin sire togo du fale ku ikunde kella hala iku galla nya gana ibre kallenna me wutu allah ni arjareme kharagana nya remme ke gani len jurun tenya kharagana lelebu tenya ikun remme man kempa gere ke kita allah gere kinanya

Allah ta la nyande kinan kenga an kemme anga kongo mangana ken ne yaragana ya ragana sangate Allah te tunu Allah gedi kuma remmen subhanahu wa ta'ala amma tunan tiramme ni ne yai ne ma be komengan kawa Allah ku fanate bawne khalsin tekita ai arjere akin ni kuyenya Allah ni aga kinni Allah la wasu arjere ne meremmen ni Allah jalla wa ala Allah ga kinne hakunde ke tugadi yautu Allah tugadi nya fayke Allah kuyem muso nya fayke ma anna sedi manna no ke bononi kille ka masharia nge medungeti killebe subhanallah subhanallah amme tanangono Allah di ikunga ile tampie nya lenki ile toge nya sine kati sine imme leseme intetu iga kebe deberini fujuni yenya keta watesugi yalenki lenkite imbe la hunyani. Ya gusugi akari nte dunge ne nambogu. Ide jipku siru ya nyani. Kame Allah subhana surati shura nogonga. allahu utala kebe Lillahi mulku samawati wal ardi. Nika mumu. Ntun ka hune Allah yamag. Nyinye alla ka hune Allah Ya khulu kuma yasha. Allah yantagandini. Mugoy mugobe gan lingi Allah da. Ya habu yasha inasa. Andali allada Allah da. Ana kuyekine yogoy. Ana yagarunga. wa ya habu liman ya sha zokor an Allah da ana kuye nya yi guda ana lummun yi gu an dalin Allah da au yi zawi ji wa inasa wa ya ji alumin ya sha a kima an Allah da ana lummun ya yi ya da ana nya bura kantaren manyan da ikin Allah kuye nya ni. an bege da Allah kuye fisirin Allah na wara kila halai an ne man ne kongo subhanallah subhanallah Allah komo keni la hala yai na kusereda serebega Allah kuye nyaragana aga sangana tei nem remme aga wala ke kile ya nogo ke ani na koi nema nyani kalla nte tunu bawani wabididihi tatabayanu le ashia Allah nte saham valerin tunu watenge malaga dimabe banahu Allah, Allah nte valerin tunu mamiskina hungana alaga dimabe wahakeda kella hala kalle mkibare

yana ke kita dunadun konga ya gunyani nan kita kitan sangayayi an ya nan jeni an mai sanga sefiran makai yagu an na daga kallon manna mana kallon makari an ne na subhanahu wa ta’ala haku da fi kenya fine ya na yunkin bolonikun dunya na yi shari'an madani an wa ala yi Allahn kane ne na fi wa ala

sorobeni golle ngeni ke ikunma atuba annahunmabaoson nantirini sigiya alla gi korosini i da ku golle ɲanŋenga liyawmina adim koota n xoteye kota konunte kota yoti nte alla ga buta kota a ga kanmu n tonɲini xo kikkayitidare ga sedini a ga ɲiɲenturu fuxunutikiten ga annabi ɲunmun suga kanna suga yotini lendun be ɲinten ga xuran ga yaxaren noxon ga bonna a gante sobinin tijalai

Eske la la wotu bi ni kenda nga khaliba. So khabila tanafe. Nti mama manne nya. Allah wuta la nge Ati kende no gubure nya Me iki nan ta gala. Ile no gubure nya wutu. Iki Me ika gana jidi te isu falle yay. Andati yo gomba ya. Ya gunyani. Me ile kita Ile manne deberi. Subhanallah. Ile ima. iga jidi tiram makai kotabe ide ne ke afangi remme nyonki bugu ida firni kundunga, dunga kina mebogagala. me buga kala me wuro siga na khinke itro nyaane karem kharu khane ikori munkonide est ce que allah wa tubinida adinte go fa kebe komu ntandaga na ara khire baw nin kilu nga mobe anan tu bi katti allah keni wadunde yay katti sere dang sere duna yagun melahara ya hara yagu nyan kora ke. ya komo, ayo go ye ni, kita san nyay. Iga jidi ni, ide tani nyak lighi me kamma. Subhanallah, na remme on koron koso, ade ki meri. Kere mere manne nyak. Wairne Allah dhali mkwanda. Wairne Allah wa ta'ala nga ayin kwanda subhanahu wa ta'ala. Yugo na tindinkina yangu makamba. Oga mwagwa kiti ente kundunga.

ga ku senti ke nyi ga ku garle mine ke agara ke nyi garanga nti tiga nyana kebe ga ku bare nya mugu nti mamma na ututi alla jalla wa ala mai me ke sedan ta ke ga ma daga ke sedi ke lahala hala me ke yo ma gaba mako naam wa hakeda ke la hala ga go sigi alla jomme fofo sugal linga deberi me senge alla dana kota subhana subhanahu wa ta'ala Allah kumo. Amati yogo ni jarabiti. buraka i ikorire makita. manke nga sangana na kugolli sudoberi ayanda lantan kala wallahu ghalibun ala amri wallahu ghalibun ala amri alla la yfini sudanga walakinna akthara an-nas la ya'lamun ya qadamaru mukhayantatu mugusugal linga nda deberi ma inna bat rabbika la shadid alla gananti qokotasu anta qad gutana alla subhanahu wa ta'ala anga na hadamarin ma remme alinyene serendanga ya walakin maganta tanya soro be ni gana Allah fi Allah e jugante saran sondo me nyammel ni remmenga aga ni remmenga ru wona jalan ko te empa yanke ndaga kenya nya nugo nta ken tuga di nya nya anna sedi yago khamatu nan remmen ko te nya ni yaqub a finki di jote yusuf aga ya asafa ala yusuf wa bi yaddati aynah min al huzn fa huwa maga finki na ga wuna ga hammi ni di yusuf تاكون يا فاير من لاغرا كوند وهذه ام موسى موسى ما يفايك بلا ماكي جدي تي لو تعال نتي انا رو انا رو كيسين انا نعم موسى ما سوندو ماني ندراو همي سنتي موسى همي بان يا فايكتا واصبح فؤاد ام موسى فارغه ان كادت لا تبدي به لولا أن ربتنا على قلبها لتكون من المؤمنين موسى ما صندو من حمسو مني قوي بن كسيري قاكم موسى ما صندو من فو فو سو حمي مني دونار انقبار إرم من حمي موسى نكمغو مغتني قدا نغارن نسو كدابة تنغانا <applause> لا لانتو الله تعالى تنغم مغالي منان كاغو الله أني تويني أني تويني نانتا يا رميني مالا رمي كي ساغن دي كتي ساغن دي نغا لا إله إلا الله

ملتي إلى لمن كان رجلا دوما كتني أنا سيبرانا. سنو سنسرد لانتي أنا إلى من بالله الله الله كم الله كباب كوا كوا حرام عندن دبري صربني قول لعنك إيجار كرني دونا يعقو والما خطا والما مسكينة أخونا الله تعالى نتي جنوب الله تعالى ندمانكوا على سرقة أتي قل تعالوا واتلو ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا بشيء وبالوالدين إحسانه Allah wuta lanti khanhe li annabi na alla da yanin li, na Allah ayyunkarar hakan ma, Allah gada fubeni haramin hakan ma, adejopati filan, capenian, junubu mkpoburenian, an yana karanan to mallanta ya amfanan maka, annabi yi mekwanjondelanta an Allah taala hana siron ta gonde beri kati sara pili. Allah taala lanyi la wala taktulu wa min imlaqin. Khammaga gharo munkeri miskina gong kanne maha. Duna ya gong kanne Nanti kota nyani golli ni yaba. ba. Ona remme kekeri. Allah ta lanyi khammaga de beri. Nahano narzokukum. Nki anaka arjegane. Wa iya hum adarom mokusu. Kanyani Allah ya da fisiri nga leba. Mekha nke Allah nyinuno jalla wa ala. Kwaneri katoi. Na ke golli na ke golli ngeri nyange na ke golli mexinte na haramu bakka ko fonno honga nan ta jurubun qore nyen po bure bure nyen allah de manne ko subhana ati waidal mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat lamu ko ngirindi no gumbene ni tirindini manne nya khamani gede khakere khare manne nya khafa bani gede khakere yomal qiyamah khare manne nya gede no ko bonndi Allah ya besu tirindi no kumbele. Kade mende nya igira rumu kukere. Kade mende nya igira khasidi. Yoma al Allah ta'ala nge tirindi ke li jahila hu. Inyi mun ndumbu nya ragana. Sakiti le nyagaru igiru no kumbele. Mesira suge li remme nya kere. Yoma al qiyama Allah kiti ni ande remme kena gha. Jalla fi ula. Abu doha are katara yade manneko. Ti Allah ya lomunu kugirindini. Igi firanga kengutu baka khamakakumbele.

ما يوم القيامة ألا يقرن أيدي حقبة خمرة إذا فعلا حقمت وإذا الموعودة سئلت بأي ذنب قتلت وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين